Ta Kile, Kan Ta Kile, Kan Ta Kile, ta sha wuya, Kan Ta Kile. Ta tsallake rudin rayuwa, Kan Ta Kile, ta sha tsangwama a duniya, Kan Ta Kile. Ta tsallake siraɗi a duniya, Kan Ta Kile. Wai gina ramin mugunta, gina shi daidai da kafarka. Masu bin bokaye ku sani Allah na nan. In kayi da kyau kaga da kyau, ka san da haka. Akasin hakan kuma ka sani Rabbana yana nan. Kan Ta Kile, Kan Ta Kile, Kan Ta Kile, ta sha wuya, Kan Ta Kile. Kan Ta Kile, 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 ta sha wuya, Kan Ta Kile. Ta tsallake rudin rayuwa, Kan Ta Kile. Ta sha tsangwama a duniya, Kan Ta Kile. Da hankali za ta zo ta same ni na san yadda zan yi da ita, tunda ita ba ta da mutunci. Kai ki ga komai wa kaɗan kika gani. Ni a gaida gida. Ran haɗa ki da 'yar ki tsine mata ba ta yi da lalacewa, ba asara ta bace. Da ni kike zanca. Kan Ta Kile. Zanya kin ga tashin hankali. Wallahi duk wani tuku da masifa da rashin mutunci. Wallahi di ya kare a nan. Sai na gwada miki cewa ni ce wallahi. Ai kwata ka cikin kashi 100 na masifa. Wallahi ko dan haka ba ki gan shi ba wallahi. Ai bala'i da masifa yanzu kika gani shege ka fasa dan halassiyanka. Ta tsallake rudin rayuwa. Ta tsallake rudin rayuwa, Kan Ta Kile. Ta sha tsangwama a duniya, Kan Ta Kile. Ta tsallake siraɗi a duniya, Kan Ta Kile. Wai gina ramin mugunta, gina shi daidai da kafarka. Masu bin bokaye ku sani Allah na nan. In kayi da kyau kaga da kyau, ka san da haka. Akasin hakan kuma ka sani Rabbana yana nan. Kan Ta Kile, Kan Ta Kile, Kan Ta Kile, ta sha wuya, Kan Ta Kile. Ami, ya kamata a ce kin rage damuwan nan a cikin zuciyarki. Duk da na san gidan da kike ciki akwai damuwar da take daminki,
amma ya kamata a ce kin rage tunani ko don lafiyarki. Allah ya dane maka alƙawari. Kin tabbata? To na gode, na ji daɗi sosai. Amma kada ki manta duk inda bawa yake, Allah yana tare da shi. Don haka ina so duk abin da zai faru ki miƙa ma Allah al'amuransa. Kan ta kile. Yanzu yaron nan duk irin haƙilan da mahaifiyarsa take yi har yanzu a ce bai rabu da wannan yarinyar ba. Kan ta kile. Ba damuwa. Ai matsalan gashi ban san gidan mahaifiyarsa ba. Amma ba damuwa ba komai. Kan da zan je in faɗawa. Ta je ta samu mahaifiyarsa har gida ta faɗa mata. A'a. Ina ga ya kamata ki tashi ki ƙarasa gida ko? Kan ta kile. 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 Ta sha wuya. Kan ta kile. Sale! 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 Kira nawa ne ma. Ka ganin inda za mu shiga. To nan asali ka. Nan ne mahaifata. Sale. Kada mu shiga garin nan ka cika farin baki. Na san ka Sale. Kada mu shiga garin nan ka kama zubara ba. Kai wa bakin ka linzami. Duk abin da ka ji an faɗi a garin nan, ka ji duk abin da ne bayani a kanka. Sale ka ce haka. Kada kai min gaddama. Sale kuma kar in ji ka a cikin ƙauyen nan kana yawo kana bin yara kuna zuwa nan. Baka iya ruwa ba. In kana so ka zama gawa kuma mu zo da kai ƙauye ka zo ruwa ya kashe. Ka ji wannan? Kuma duk abin da ka ji an tambaye ka ce ka shi. Sale! Kana so ka zauna lafiya? To ka iya bakin ka. Ka ji wannan? Magana kenan mu je. Sai lubar banza sai lubar wofi. Wai har ki zauna wai wannan yarinya wai da me tafi ki? Ko da zafi. Au da zafi. Au gatan da nake miki da zafi zaki ce min? Ke dai wallahi kai sai lubar banza. Na rantse da Allah. Ke kan ke dai da kika sha nono na wallahi aman shi kika yi tun kina ai karamaki. Na yi tunanin ke tun da sa'ad ta ce za ki samu wani kwakwaran abin ki rike a jikinki in kika hadda ita ki soka mata ki kashe min ita yarinyar nan karfin ne Allah gafara sha biki biyo ni bane ke yar mai gari ce in kika tashi za ku yi fada da ita abu za ki samu wanda in kika narka mata ki so ɗaya kin gaba da ita ko kashe ta kika yi ba abin da za a yi menene surutu ne kawai a tafi binni ban gane kina ziga ta kashe ta ko kuma kina ziga mu ki tura ta kashe ta wa ake magana kashewa ka ji abin da ake kin kowa sai in kina gida kina zance mutum yana kan layi yana jin abin da ke faɗa duk garin nan ki ga mai murya ki to ai murya ce Allah ya yi ta haka dole a jiyo ni musamman in aka bata min rai gaskiya ne shine ai kin san shi ma san kira Allah ji kanshi haka in yayi magana sai ka dauka tsakiyar saman mangwaro ya hawo yake zance ko ina ana jin shi wannan dai kake zagi ni ba zagin shi nake ba
kina dai neman ki rika kai mun wannan harin da yake kaiwa ke ki kai tura yake ta kai wallahi tallahi ba zai fushe ku ba mu tare ni da ku mu rufa juna asiri. Ban gane a rufa juna asiri ba, mu rufa maka asiri ka auro ta wallahi ba za mu goyi da bayan ka ba. Duk abin da yake tsakanina da ke ki bar shi ni da ke, abin da yake tsakanina da ke da ni da mai shirin shigowa to a bar shi tsakaninmu mai shirin shigowa. Kawai. Au Allah. Allah kuwa. Mai shirin shigowa. Tana dan za ta shigo. To ta shigo dan uban. Wallahi. Wannan hararan ba ku zan taimaka ba? Ka taimake ma ina. Kaf ki gaya min inda aka ce kai daya. Ci aka daga 2, 3, 4 in za ka yi adalci. Kuma kowa ya san kokarin da nake. Kuma kamar ta sai irin wannan harin da yake kaiwa ba abin da zai amfana mu. Yanzu gashi kin sa yarinya an cutar da ita. Kuma gobe ma ta ƙara komawa. Wallahi tallahi sa'a kika ci da Allah ya sa ma a gaba na taimaki wannan abin ni ma ƙara miki zan. Ai ni a tunani na ce nake zuciyarka zaka ji ba daɗi an da ki yarka. Au ita ma yanzu ko ji kai kamar ita kai ta kama da kokowa. Wata ba ta yi daka. Wata ta yi ta daka. Ba fa wata ta daka ba ta daka. Wallahi wata ta yi daka. To shi ke. Da abin nan ce ina so. Ai ya kamata ku ma ku ce kuna so. Ba ma so. Kishiyar? To shi ke. Kishiyar abin so ce abin banza. Kishiyar aikin banza. Abin so ce. Allah ya raba ni da ita. Allah ya raba mu da kishiya. Wa yake son kishiya za ka ce wai ku ce muna so. An ya ce kina Allah ki bi shiru ko in kara miki. Ku ta kulla min takaici a cikin ciki? Shi ya min keki min ke da ya kamata ki koyi da bayana. Ki rika karɓar min yanci na. Ki je ki zauna wannan shashashan ku su zo suna duka. Bayanan in gargasa miki in ba haka ba. In kwara miki ruwan ma in huta gaba daya. Ba za ki shiru ba? Ya daga sati 3 shi ne sai daga kwashe wata 3 shi kuma wannan da ka taho da shi fa. To banda abin keke wanda yi tafiya baya nan kwana da kwanaki ni fa bakon ki. Kamata yayi da fitowa ki rugo da gudu ne ki kama ni ki rungume mai gida ya dawo kina murna kina tarere na da ruwan sha amma kin wani dabaro kina rufe ni da fada wai ke menene haka ne saboda Allah soda Shi yanda baka tafi rabbana ataina hannunka biyu a ka shigo min sai ki fakitin maka dan zigidin in tare ka da me ai da ganin wannan dawo ta kama da abin arziki ka dawo ba magidanci kamar ka je wata 3 ka dawo kwanai da babu kuma wannan da ka taho da shi fa wane ne mutum ko aljan ina ruwana da su ko ba su ligan gaba bayan ka bari wata 3 babu ko kwayar rabiya cikin gidan nan sannan ka kinkimo mai rai ka sake kawo min to bari ka jin gaya maka lissafi ne babu kama hannun yaro tun daga ran da ka tafi har zuwa yau ce fa nan da nayi zama za ka yi min zube ban ƙwarya ta kada Allah rabar zancen sulukan me duk fa matan aure a duniya burin da in ta mutu ta dauki garan na Fadima wannan mugun halin naki fa in kika mutu fa kewa zaki ga dauki garan na Fadima ba ga garan na Fadima ba garan na faduwa ke zaki dauka wallahi yaro kuma da kika gani sanin halinki yasa na taho da shi kin dai san da tausayi ina ka titi na ganshi a tasha aka ce min yaron nan da kike gani kwanan shi 7 bai ci ba bai sha ba bai san wanda zai bashi ba nace to ba za a bari halitta Allah ta mutu ba shine na rungumo na zo na san zaki rike shi ke zaki samu ladan bayan ka bari wata 3 babu ko kwayar rabiya cikin gidan nan sannan ka kinkimo mai rai ka sake kawo min
Yanzu ke kin bincike ni kin ji da wani hali na dawo? Ai da ganin wannan dawo ta kaba da abin arziki ka dawo ba. Magidanci kamar ka je wata 3 ka dawo kwanai da babu. To ai sai ki tunda dai da haka zaki tare ni sai ki ta bala'in naki ke kadai. Wallahi zaka da haka same ni. Ka je ka gama zagayen naka zaka da haka same ni. Kai kuma zo in ji daga gidan uban wa haka dauko ka. Zo. Nace ka mazo. Dan gidan uban waye kai. Na in ji. Daga gidan uban waye samu ka. Ba za ka yi magana ba? To za ka taɓa uban ka. Za ka dawo kai kuma ka same ni. Wallahi za ka zo ka same ni. Sai kai ka zama a gidan bishiya shi ne ka. Seni matar lawal, seni matar lawal, ina ta san zama lot matar lawal. Mu da matar lawal ko? Ni ce matar lawali, ni ce matar lawali. Kan ta kile. Sai rawa kike kina ta annashuwa. To. Sani matar lawali, ni ce matar lawali. Me aka yi miki ta annashuwa? Gaya min ta guri na. Ba inna ta ce tace za ta karɓo min magani ba in shafa. Na ga lawali zai aure ni in zama matarsa kuma mata ce har jirgi zai dinga dora ni muna tafiya shu muna dawowa fa da wannan Hey, lallai akwai masifa da bala'i da zai tashi a garin nan wallahi. Mu zai wa haka? Za ta gashin mutunci wallahi daidai muke da zamanin babanki. Salamu alaikum. Kan ta kile. Salamu alaikum. Na ce salamu alaikum. Alaikum salam. Ranke daɗe. Wace ce take ta sallama haka? Ice nan. Ranke daɗe sulkan mai gari da girman kujeranki. Ye kina wuta ta guri na. Ba shakka. Ke fa kin fai gulma da ƙananan maganganu. Kin ga ba sai kin tsaki na tonu nuku ba ni na sha. Lami, kaikayin bakinki nake gudu saboda gulma da munafurci irin taki. A'a dakata. Kin san dai wannan diya ta gurin ki dai kamar ya take a guri na. Saboda haka kar ki tsaya ki kina tonu nuku ki man bayani yadda zan fuskanta. Ba wata magana bace. Ita ma fa safiyar ba kwatar shi dai ba a hannun wani ba. A hannun wasu ta kwace shi. Da haka yanzu dan Ekiyo ya zo ya nuna yana kaunarta yana santa ai ba matsala bace. Ita wancan da me tafi shi da me tafi yar taki. Da me tafiyar take mummuna ce ba wacce ba ai san kuwa in wanda ya rasa kin ga ke kawata ce ai wannan kana ba wani gurma da munafurci magana ce sak za mu yi ta bai wani gurma da munafurci haba ta gurina to ta hol mu shiga daga ciki saboda gudun kitso da kwarkwata a me zancen mu anan man ai ba mu shiga daga ciki yafi ba shiga to shiga daga ciki to je gani mina na babarsa an ka dawo mini. Musa kake da suna kowa? Awo Musa a suna na. Kaza ma kake ci abinka. Wallahi kaza ta babarsa an ka dawo mini. Duk da dai ba kallon wadda nika so ta amma haka nan zama ne. Har da kallon wadda kake so? Awo ina da kallon wadda nika so man dan ni ta masallacin show ne saba ci. Ni da ma ni saba cin soyayya ta masallacin show. Shin mi ma ni ji ana kiran ka? Awo ba kuma haka ina aminin mahaifinka ba kama san. Wallahi tallahi ban riki sunan ka ba na ji suna amma dai ban rike ba wanga an. Kaza ma kake ci ko? Hajiya kuma ta san kana cin kazan nan kuwa? Hajiya ta san ina cin kaza? To ina ruwana da wata hajiya kai. Kai in taho garin ga duk ina jin mina hiccin da kake ta kukkullawa. Ina sani da duk abin da kake kukkullawa. Ina babban yaron mahaifin naka wanda ko me nace a kulla sai an kulla kake ce min munafiki? Shi kake juya ni ba ni na hi karfin ka walle.
walle wanga ni na fi karfin ka wallahi tallahi. A'a ni dama ina ni asuwa. Wallahi to ni wakili zaka. Ai yawo wakili wakili ko asunan ka wallahi wakili. Ina za kana halan haka? A'a ka san abin da yawa ne. Kai dai ci naman kazar ka. To sai ka dawo ko? To sai ka dawo. Munafiki. Ana mutun jama'a bai da abin yi sai munahici. Kai wanga mutum. Allah tsare kowa da irin hali nashi. Kai ko Kabiru dan gaskiya ma ya ja da ni ya banni wallahi. Ko shi da shugaban mu na hukai na je gawa. Cika zata. Na kwaci ne. To ga masiwa har ina wai ma tukuna. Shi wancan ya to lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wai haka mutanen garin ga suke wai da jan magana dan jan magana ta ba wani abu wallahi. To ni wagga yarinya ko mahaukaciya ta ko yaya uhu ni ban sanan mata ba. Amma wallahi tallahi duk maganin ku duk sai na sa an yi maganin ku wallahi. Indi nan dai Musa na rance da Allah sai na sa an yi maganin ku. Babu wani shege ko wata shege da nika jin tsoro garin ga na rance da Allah. Wani irin abu na wanga abu wani irin masifa ta wanga. Kai na ma fasa cin naman gaba ɗaya bari in tashi kawai in ban ma garin nan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina Ya Safiya take. tana ci. Aikin banza yake. Safiya! Wannan shara ta munafurci ta gane ba dalili? Aliya ki tafi, kuma wata masifa za ki shara. Kina nan kina bacci, kan dai tana can ta nemi ki lalata ta bayan ta karkashin kasa. Wani irin ana mun shari kuma? Mun shari fa kika ce ana mun? Kina nan kina bacci ana ta ana miki mun shari. To, ai ina miki kande. Ta je gurin boka ta karɓo asirin da yadda za ta shafa wannan wani ɗan mai gari sai ya so ta. Tabdija. Lalle kan da ba karamar maki ba bacci. Shine ai. To billahi lazi wannan karakar maki sake kice zaki ba hakuri. Lalle za ni gidan kanta sai na kunna mana wuta ki so duk mu koni. Ba haka da ce ki ba. Ke saka ce ba wayayya ba? Ina wayewa ki take? Ta karkashin kasa kamar yadda ta yi mana ta karkashin kasa ko kuma ta miki ta karkashin kasa. Ta karkashin kasan zaki bi da gurin boka mu ma zamu ji wanda ya danna nata. Mu ma mu karbo asirin da zamu nada yarta. Mu ci kuikuye ta yadda shi lawalin idan ya ganta. Wallahi ko kallanta ba zai ba. Mu karya asirin da ta yi. Sannan kuma mu nakasa yar. Kuma ba haka ne. In ban da ma abinta, yadda ga ta fagal mahaukaciya. Wallahi. To dama shi me zai ma da mahaukaciya an ban da ma kaddara. San zuciya. Asirin ne ba zai ja shi. To don haka ni ma ina da boka a can kan tudu. Ana ce masa jaka ba dauri. Wai na san shayi. To gurin su zamu ci. Ke kin san jaka ba dauri. Idan ya riga ya daure ya baka ka tago. An gama. To kashin mutum ya bushe. Ni na san. Abu ai. Da mu take zancen. Wato zai ta ba saki jiki ta dauka. Ke ce aminiyar ta ba ni ba. Sosai kuwa. Ƙarya take wallahi kusanci na. Saki jiki zance raurau. Kusanci na da ke ya fi kusanci ki da ita. Sosai kuwa. Kin ga ta saki jiki? Na dallaba ta saki jiki ta ga komai cikin lislama. To. Ai ko za ta gane kuranta. A jika na ne aka kawo shi daga ƙauye. Shi ne yake bance. Sarki. Na ga kina lege. Bashi lafiya. Amin amin. Wai. Loto ina dan isulle shiga ne yau. Dan isulle tun da ka aika shi gurin bebin nan taka har yanzu bai dawo ba. Kai da Allah. Wanda zance kake ya. Allah ta wakila ke dade ko sai na ce gajiyar din dai. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Allah ta maki wai ki. Ranka shi dade. Ranka ya dade. Fatan an zo ana dan gewayawa ne haka? To ranka ya dade. Ka zo nan kana bacci. Wani can bako yana taimaka mun sharinka. Kamar ya me kake nufi zagi? Bakon auren da ya zo gidanku ya je ya mamaye gidanku ta ko'ina.
wucewar da zan ta kofar gida na ga ya buɗe filas irin na 'yan birni ya ɗauko wata cinya ta kaza ce ta ɗawu ji kake zu ya ɗebe ta da na yi magana yana yi mai ɓata rai kaga tabbacin gidanku zai gagare ka shiga. Sha uku gotan bala'i 4 gotan masifa. Wai kana nufin ka ce mu wancan ɗan agolan ko tsintacciyar ma? Ɗan agola? Ya wuce wai. Amma mai gari bai taɓa faɗa mana ba? Shi yasa ga muryar sanan ta juya ta 'yan Sokoto. Ai dama nasu ne. Auna 'yan Sokoton ne? Ai baka sani ba. Ɗan agola? Tsintacciyar mage ce fa. Ainin ka ban ni cikin ku ɗaya ina ni na sani. Kai. Ranka ya daɗe. Kafin Allah ya karɓi ran mahaifinka. Ka zama ka gaji kujerarsa a cikin gidan nan. Ban gida ba. To tun lokacin da mahaifiyar shi wannan dan agolan ya ta fita da gidanmu. Ai an bani labarin cewa bata fita da komai ba. Kwaɗayi ne da san abin duniya yasa tana can ta ɗauko ɗan ta kawo shi cikin gida shi kuma mai gari saboda shi ne ya fi kowa son yaya. Ya karɓa kasa abin zaman da muke mai gari bai taɓa faɗan yana da wani ɗa a Sokoto ba muryar sa ta juya ta Sokoto. To ai nasu ne dama ba nashi bane. To wallahi in ba kai wasa ba ranka ya daɗe. Ai ko za a yi ma sakiyar da ba ruwa. Wani can bakon haure ya je zai ma mai gidanku in ba haka ba ka miƙe tsaye. Dan mu ba za mu ga abin da zai tozarta 'ya'yan mai gari mai shiru da bakin mu ba. Wallahi gadon gidan nan dai mai bi kai ba za ka samu komai ba in baka sani ba in faɗa ma. Gadon gidan nan na Allah bana san sakaci. Ranka ya daɗe. Ka sa ni shi ma in raka ma shi ma da itace. Ni zan tashi ranka ya daɗe. Abin da nake so da kai. Bari da tunda zan yi bincike a kai. In na tabbatar da haka ne. Na'am. Ya kamata sa wannan aikin. Tsakanina da ku amma sirri ne. A kai ka san ai mu bakin ka tanin wuyar ka. Alheri mai yawan gaske. Ranka ya daɗe. Taka lafiya abincin tsawon shekara 3 da za ku ci a gida za a ajiye muku. To ina godiya ranka ya daɗe amma ba sai na ƙara faɗa ma za a yi ma tsakiyar da ba ruwa. Ce ka bar wani ba. A ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ga! Gotan bala'i 4 gotan masifa. Ai da ka bannin fara zuwa wajen wannan mutumin. Yanzu a tunaninka ya kamata mu wancan tsintacciyar magen. Ai kawai idan aka ƙara kamai naman na a biyo ta bayan katanga da shirgegen katako a buge mu. Zancen nama kake mutum ya zo yana nema ya katse mu rayuwa kana zancen nama? Ai ke a sace. Abin da za a yi. Batar da shi kawai za a yi. Shi ke nan ka ban mun komai ni zan iya. Ka ban mun komai ni zan iya ranka ya daɗe. Ka ban mun komai ba zai ga mana iskanci a garin mu ba zai ga mana tantiranci ba ban mun komai a nuna. Ha! Sai dan ba lotan bane fa. Haka. Kuturo uwa zama da ni dan dole. Jirgin leda nake bani kai uban wani maka. Wallahi. Wannan haka. Na gode. Na gode. Tashi kashi. Yau to Allah. Aliya. To ya akai? Me kika ce? Ni ban ce komai ba. Ni ba abin da na ce ni ban ce komai ba. Sha. Kina ina? Kande? Kande? Kina ina Kande? Munafukar Allah ta'ala wacce ta yi wa annabi gobara. Munafuka fa na ji kina gira. To ba munafuka ba ce ke mecece? Har mahaukaciya yan nan taki za ta rinka zagi na? Yan ta kike kira da mahaukaciya? Ba mahaukaciya ba ce mecece? Ga ta nan gyaran ganaya? Ke da kike da gajeren wada? Da nake da wada ma ai, shi ai rashin zawo ne kawai ba rashin hankali ba. Shi ma dab da yake da haukan. Sata kuma fa da yake. Barawon da. La Gara ita cutar Allah ne dora mata. Sallallahu alaihi wasallam. Danki barawo abun kunya ya ka tashi a wannan kabarin nan waye bai sani ba. Ai rashin tsawo ba rashin hankali bane. Wallahi ki shiga hankalinki barin gaya miki. Ni kike gaya har cikin gida zaki zo ki tsiye ni? Fada da yar cikin ki? Ki ma rasa da wa zaki fada sai yar cikin ki? Wallahi tallahi ki rufe mun baki ko narke ki a cikin gidanki. Narka?
Narka fa kika ce. Kwarai da gaske. Bismillah. Ba za ki da kuma ne. Har cikin gidana. Nace ba za ki da kuma ne kan. Kwarai da gaske. Kina musu? Ha? Da ya ɗaya ka gani. Bantan ne. Yo ni nuna miki da shekaru lafiya. Ya ne. Uwani. Na'am. Uwani. Na'am inna. Zo ga aikin ki ya zo. Ka gani? Kamo mu ubale. Ubale. Kamo mun shi. Magana za mu yanzu nan. Ki zauna dai ki koya min abin nan nima. In kika koya min shikenan. Ba sai na wahalar da ke ba na rinka neman ki ko ba kya nan na yi da kaina. To gashi nan. Zan dinga tafiya yawo gidaje da nemo a nemo mu. Salamu alaikum. Wale? Ni ce. Shi ne Yaya binnin kuna nan kalau? Ai ba wani abu kawai ni abin da nake so da kai maganan nan ce dai in gaya maka. Maganar babanku ta aure ba, zuciyata kamar za ta fashe. Wannan yarinya ce dai da ka sani dai Dije Gandama, ita ce dai yar wajen mai jakai. Ita, ai in gaya maka ba dan da Allah ya yi uwarka mai karfi baran nan da kana can zaka sha labari na sha ƙasa. To Allah ya ban sa'a ne mata duka. A titi fa take tarata yanzu ubale, in ta ganna a hanya fa. To ba daurin gidi ta samu ba? Shi ne ai, ni dai kawai abin da nake so ka tattaro ka dawo, shi ne kawai ka zo a yi maganan nan, shawarwari irin naka ne ban samu ba, kaga kai saɓanin wancan ne, shi ne ai, to za ka dawo, to shi kenan to Allah ya kaka lafiya. Abin da za ka taho min da shi irin atamfan matan mai jakai da na gani wadda aka ce abin ni aka bata, irin ta nake so, wadda take yawon biki da ita yanzu. Ka siyo min irin ta nima in daura don ubansu su gani. To sai ka zo. Yawwa, dan albarka. Lawali! Lawali! Na ga Lawali! Aliya, ke kuma me ya faru da kike shigo da gudu kina hada mun kira haka? Ba ga shi can ba. Shi waye? Ga shi can fa. Na ce miki waye? Lawalin. Lawalin kika gani? Tsaya da kuma ka gani shi ba ki tsaya. Kai. Kai, ne ma ya samu. Dan kwali? Kai, ruwan ya zo. Kai, ta shafa miki kika je. Kina zuwa ki sa idanki a cikin nashi. Ga maganin nan da ko kai bani. Yin so nake ya aiki. Saboda yan hasada ma sun yawa al'amarin. Inda ni ce matan Lawal ko? Insha Allah kici. A je mota da shi zaki? To jeki Allah tsare. Ai shike. Kai, mokan nan ya iya abin alheri. Ai shi kenan ni kam na zama babbar mace a cikin garin nan. Kai, ni za mu wata. Kai. Kai. Ta tsallake rudin rayuwa kan ta kile. Ta sha tsangwama a duniya kan ta kile. Ta tsallake siraɗi a duniya a kan ta kile. Wai gina ramin mugunta gina shi daidai da kafarka. Masu bin bokaye ku sani Allah na nan. In kayi da kyau kaga da kyau kasan da haka. Akasin hakan kuma ka sani Rabbana